wata sabuwa daga Bube a Tassa. Ga bayani nan da ya yi a kan 'yan Najeriya a kan Rufai. Kamar haka zan saki muku shi ku gane shi. MLT 227 NIGE Artadavi. Assalamu alaikum mutane na Najeriya, wallahi tallahi ku yi tsoron Allah gwamnonin Najeriya. Nuhu Rubadu kai tsoron Allah, ka zo ka tsare yan Rufai saboda ya magana gashi na tsakanin harkon azumi zuwa yanzu wallahi an kashe arewacin Najeriya mutum ya kai mutum 1000. Duk wanda ya san gaskiya nake dana lamba daya. Nuhu Rubadu Allah ya cide mu albarka da ka tsare yan Rufai kabarin koka ne ka tsare. Ba gaskiya bane ya gai to an ga ake kashewa fa. Mu ba ku komi da mu sai iko Allah. Duk wanda za ka kawo iyakan Najeriya da Niger wallahi sai ya tuna muku asiri. Turawan nan inda wata ciyaci da sun muna abu shekarar su 60 a Niger. Nuhu Rubadu wallahi kai tsoron Allah. Duk wanda ake kashe arewacin Najeriya baka tausaya baka san mutuwa za ka yi ba, kai ne shugaban tsoro ko in Allah ya yarda in Allah da wali kirisa ya ci ubanka. Kuma bari baka labari babu tantama kai Nuhu Rubadu da ganin ka an sa dan wuta ne kai. Allah ya ɗebe mu albarka lokacin ne ya zama to mu ga muku gaskiya. Wai sun tsare air Rufai saboda ya hito ya magana gaskiya. Yo ba talaka bane ake kashewa ba. Guba da kuka kawo mu turawa sun yi su kawo mana irin wannan guba muka kiya. Kuko da yanzu ga sunan naga talaka suna ciyawo da shinkawa a saman kai. Haba jama'a ba bayu kuke ba. Dan Allah ku yi tsoron Allah. A kudu mutum ƙarya kuke ku ana raba mata ko suna raba a serious ne kai kadan ka danna masa kamara wallahi ka tona masa asiri. Akwai sauran dabbobi matasa wanda ba su san me ake ni da siyasa ba a Najeriya. Wasu matasa nake cewa wasu dabbobin matasa ana ba ku tsohuwar shinkawa ana danna muku kamara ana hada baki da yan kaniyu suna cutar ku. Babban mutum a kama shi a rihi. Allah ya ɗebe muku albarka a siyasar Najeriya. Kai yan kaniyu nan wallahi ku rage buro ba kuna rabon shinkafa kuna cin uwa. Yanzu ku diba again ga wannan Abba Kyari a rihe ba a sako shi ba yanzu wai sun zo sun ce wai hadda wai Usman yaron na rarara shike zagin wani Hurbadu. Yake zagin Allah ya ɗebe wani Hurbadu shike zagin wai Rufai. Wai tsohon gwamna wai ko shekara nawa ba ai boy shi wani ya kama wai shi ne aka samu talakan Najeriya wai na zage shi saboda ya bar tahiyar tulumbu ya tumbuda mu uwate. Allah ya cire muku albarka maciya. To kamar yadda kuka gane shi, shin ya kuke gani? Ya yi daidai ko kuma bai yi daidai ba?